duk wani munafiki da za ku je yana wasu maganganu wai da malam Abdullahi Balalau da malam Yusuf Sambo wai ai ba wallahi tafiya ce ta munafurci. Kai ne munafiki kowaye duk tsawon rawaninka kai ne munafiki. Wallahi ta'ala ba wanda zai tsake yaudaran mu da cewa wai tafiya ce ta munafurci mu yadda kai ne munafiki kuma kai ne munafiki kowaye ma. Kuma waɗanda an mabiyanka wasu malamai su ma waɗanda suna nan suna kawo ma maganganu suna cewa ka ci nasara abubuwan da kai daidai, ina maka rantsuwa da billahi azim la ilaha illa huwa, su ma suna nan suna yaɗa maganganun baka kyauta ba, kuma mun san su, in lokaci ya bamu za mu iya zayyano sunayensu. Na zaɓi in yi wannan ne domin ita ce hanya mafi sauƙi ta aika saƙonni ko ina. To abin da ya sa na zaɓi wannan saboda in faɗi wasu abubuwa guda 1, 2 zuwa 3 sai in dakata daga nan. Tsakani da Allah, billahi al'azim la ilaha illa huwa, ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wacce take da shalkwata a Jos, tsakani da Allah akwai gyararraki. Munafukai sun zagaye tafiyar. Za ka ga mutum, za a zo ku tattauna da shi, ya gaya ma matsalar shugabawa ne. Amma a lokacin da aka zo sai ka ba shi shawara ka ce, to akramakallahu, me zai hana in dai shugabawa ne su ne asalin matsalolin wannan tafiyar suka hana zaman lafiya, suke haddasa fitina, me zai hana aje a yi masu nasiha? Sai ka ji ya ce a'a ba ruwanmu. Akwai wani malami da ya ce wallahi in ya je yana son ya faɗi gaskiya amma yana gudun a walwale masa rawaninsa. Shugaban malamai ne wallahi, ga gaskiya yana gani. To sai na gane wannan ba tafiyar Allah bace, ba tafiyar annabi bace. In tafiya ce ta Allah da annabi, za a faɗa ma shugaba gaskiya ko da za a watse, daga baya Allah zai tsinkayar da shugaba abin da aka gaya mashi gaskiya ne. Yaushe ne tafiyar izala ta lalace? Mu da ajikoki cikinta mun fi wasu ɗabbaka ma ayyukan izala na farko. Billahi al'azim la ilaha illa huwa. Yaushe tafiyar izala ta lalace? Wai a ce shugaba ba za a iya mai nasiha ba. A Sheikh Malam Abdullahi Balalau, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa ba don ya mutu ba, Allah ya yafe masa kurakuransa. Inda yake kan daidai, Ubangiji ya Allah ka ƙara ɗora wannan shugaba jagora akan daidai. Inda yake kan kuskure, Ubangiji ya Allah ka haska mashi da shi da mabiyan shi su gane kuskure ne a dawo kan daidai. Mu mabiya ne na wannan tafiya a ɓangare guda biyu, domin muna ƙarƙashin haɗaɗɗiyar ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna. Me yasa muka ce muna ƙarƙashin haɗaɗɗiya? Saboda mu abin da muka sani, muna bayan tafiyar ainihin jagoranmu a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. To alhamdulillah wannan rasuwa da aka yi ta haska muna wasu abubuwa da yawa. Ya nuna muna cewa ashe malam yana tafiya ci tare da kowa. Duk wanda ya zo ka ji kalamansa wallahi zaka sha mamaki. A Sheikh Malam Abdullahi Balalau, lokacin da ainihin Alhaji Awwalu Yusuf Sambo Rigacikun, Allah ya masa rahama, wanda yake ɗa na farko a wurin malam, lokacin da baya da lafiya yana asibiti, ni na ga wasu abubuwa da yawa. A Sheikh Malam Abdullahi Balalau ya umurci iyalansa su taso su zo asibiti duba jikin Malam Awwal, domin lokacin jiki yayi zafi, 'yan midiya sun ɗau ƙura, ana ta duk inda ka buɗa zaka ji ana cewa a yi masa addu'a fa. Gaugawa, gaskiyar magana yana neman addu'a ta gaugawa. Na buɗe shafin wani Ustaz Malam Sadiq Yusuf Sambo Rigacikun, na ga yayi wannan rubutun. Na buɗe shafin Salim Yusuf Sambo Rigacikun, na ga yayi wannan rubutun. Ina kwance gida, na buɗe shafin Ustaz Atta'ur Rahman Yusuf Sambo Rigacikun, na ga yayi wannan rubutun. Na buɗe shafin wannan Ibrahim Yusuf Sambo Rigacikun, wallahi dun na gani sai hankali na ya tashi. Ina tunani wannan abun ne shugaba Abdullahi Balalau ya gani, ya umurci ɗaya daga cikin iyalansa ta taso, domin shi ya san alaƙar da ke tsakaninsu da malam. Alaƙa ce ta amana, alaƙa ce ta yadda babu yaudara a cikinta. Ya umurci ta zo asibiti domin ta duba jikin Alhaji Awwal, Allah ya ji kansa da rahama. Ta zo asibiti kuma ta zo da ita aka tsaya a jenan a dawo, ta yi dube-duben da take, ta yi addu'o'in da take. Bayan Alhaji Awwalu ya rasu a wannan daren, wallahi da safe kuma ya ƙara umurtar su taso su taho, suka zo gidan malam. Tare da haka ta yi ɗibi wani
yanki na abinci, ta san yanayin zama da ake yi irin wannan, wasu za su zo ‘yan uwa da abokan arziki, za a zo a cika gida, ta zo da kayan abinci da guzuri da komai, ta tattaro wasu daga cikin mabiya, aka zo aka yi ma malam ta'aziyya, kuma ta yi ni a cikin gidan malam, da ita ma da ita aka karɓi ta'aziyya, ta ce ita ‘yar gida ce. Hasali ma akwai wata kalma da ni tana ambatan a shegi su san barga cikin da ita cewa baba ba ta iya faɗa mai ta ce mashi malam ko wani abu, baba take ce masa. Wannan shine zama na amana. Duk wani munafiki da za ku je yana wasu maganganu wai da malam Abdullahi Balalau da malam Yusuf Sambo wai ai ba wallahi tafiya ce ta munafiki, kai ne munafiki, kai ne munafiki, kowaye duk tsawon rawaninka kai ne munafiki. Wallahi ta'ala ba wanda zai tsake yaudaran mu da cewa wai tafiya ce ta munafurci, mu yadda kai ne munafiki, kai ne munafiki, kuma kai ne munafiki, kowaye ma. Wannan shine abu na biyu da zan faɗa. Bayan haka akwai wasu kalamai da Sheikh Abdullahi Balalau yayi lokacin da ya zo, ya ce malam na turo mutane wakilai da yawa amma ban kira ka ta waya ba, ina jin nauyi alaƙata da kai a ce in iya ɗaga waya in kira ka in ma ta'aziyyar malam Awwal. Ya ce ba zan iya ba, ya kamata a ce ko na turo iyalai sun zo, mabiya sun zo, da sauran malamai tawaga da na kama turowa. Ya ce ban samu natsuwa ba wallahi sai na zo wurinka. Haka malam Abdullahi Balalo yayi maganganu masu daɗi, masu kyau. Wallahi duk ko munafiki ne mutum a zuciyarsa, a lokacin malam Abdullahi Balalo Allah ya taimake shi, wallahi ya wanke muna zuciyarmu da abubuwa da yawa. Yayi maganganu masu daɗi, aka yi addu'o'i aka watse. Ina kira ga jagoranmu, ina kira ga dattijon malami, ina kira ga wannan shugaban malamai mai albarka a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, don girman Allah akaramakallahu, tafiya ce ta amana ake yi. Ni yanzu idan naga kuskure ban iya gaya ma wasu mabiya su waɗanda suke iya kaiwa gare ka ba, su gaya maka, to ni na san Allah zai tada ni akan wannan. Na ga ɓanna ban kautar da ita ba. Akaramakallahu, mu mun san alaƙa ka da Sheikh Yusuf Sambariga tukun alaƙa ce mai ƙarfi. Wallahi a idonka da bayan idonka malam yana yi maka addu'a, yakan tara iyalansa ya ce wannan rana abin da yake so a yi ma malam Sani Yahaya Jingir addu'a, kuma a yi. Mu ma muna cikin mabiyansa waɗanda suke ja masa baki, muna yin addu'a, kuma muna ganin yadda malam yake faɗin alkhairi akan ka. Kuma waɗanda an mabiyanka wasu malamai su ma waɗanda suna nan suna kawo ma maganganu suna cewa ka ci nasara, abubuwan da kai kayi daidai, ina maka rantsuwa da billahi azim la ilaha illa huwa, su ma suna nan suna yaɗa maganganun baka kyauta ba, kuma mun san su, in lokaci ya bamu za mu iya zayyano sunayensu. Don haka malam, don girman Allah, don girman Allah, a matsayinka na shugaba ka riƙa rufe idanunka, ka riƙa rufe kunnuwanka daga sauraren wasu miyagun malamai waɗanda suke zagaye da kai. Ubangiji ya Allah ka ƙara haɗa kanmu, Ubangiji ya Allah ka ƙara haɗa kanmu akan sunna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.